Barkanku da zuwa shafin labarin arewaci. Kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe da dangwala mana alamar karawar sanarwa, dangwala mana alamar liking a koda yaushe. Wallahi duk wanda yake ya ƙara posting ina ko ya ƙara shiga sabgata ban shiga nashi ba, ko yayi wani ɗau abuna ya posta, wallahi albarkacin annabi da alkur'ani sai ya ga masifar da sai same shi. Wallahi by fire by force ka ƙara shiga sabgana ban shiga naka ba, you will bring out the beast in me and I won't take it lightly with any motherfucker. Abubuwan da suke faruwa couple of months and days ago gaskiya ba sa min daɗi. I dealt with serious depression a dalilin auren da na yi. And then I don't know why people are so being judgmental. Abu ya faru da kai, they will not sit down to kalle shi ta hanyar da annabi ya ce a kalla. Like they should just sit down su kalle shi su yi maka uzuri. I don't know why they are so being judgmental. Abu ya faru tsakanin mace da namiji sai a ta cewa wai laifin mace, like mace kawai ita ba ta da wani abin yi a rayuwarta, like kamar ita ba rai ne da ita ba ko wani abu. Kun san mutane nawa ne suke mutuwa a cikin aurensu a dalilin bakin cikin ɗa namiji a yanzu? They can't even come out and say it. Dalili shine they're scared of the society, they're scared of what people would say about them and all that. Ina zaune ban bata wa kowa ba, ban ci wa kowa ba, ban muzanta wa kowa ba. Do you even know the struggles I went through? Ma ba a tona a duniya, asirin ka bai tona a duniya ba. Akwai yawmad dhilli illa zilli, ranar da ba wanda ya isa ya zille ubangiji. A wannan lokacin ita Allah yake kira da yawmat tubula sara'ib, ranar tonan asiri ce. Abin da yasa Allah ya kira ta da tonan asiri shine duk abin da kake rufewa ranar gobe alkiyama kuma zancen rufi ya kare, domin zaka kai gurin da ko ka boye kowa ba kai saka boye Allah subhanahu wataala ba. To irin wannan mummunan karshe da wayannan mutanen da su yi dukansu, yanzu ga Babiana ta zo karshe. Duk wani salon kamban iskancin ta ya gama karewa, tun daga ta nan zigidir tsindir haihuwa uwarta ana tutturawa guri ana gani. Ke kuma Sadiya Haruna, wallahi ki jira ki gani, na rantsi da Allah sai kin tabi, sai kin wulakanta, sai kin kaskanta, sai kin tozarta, sai kin shiga jalala da masifar da sai kin yi nadama. Tunda har tsaraicin yar uwarki ya zamo abin tutturawa al'umma, ke ma naki tsaraicin ba zai tsira ba. Kuma ina jiye miki tsoron Allah na irin yadda taki tozarta za ta zo da wulakantar da za ta zo. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu, Allah ka shirye mu, ubangiji Allah ka dora mu akan hanya madaidaiciya. Sannan ku yan kananun yan iskan yara, yan bariki da samari suke danna muku waya, ku dinga daukan bidiyo na batsa da alkaba'ira da alfasha kuna tura musu, suna baku abin duniya, za ku cinye kuɗin kuma su zo su ci uwarku, su zo su saka wannan abubuwan. Idan mace a kwanan nan an yi wani kes na wani yaro shi ma da wata, me yasa duk duniya da aka yi wannan kes din ba a kiran sunan yaron, ana kallon sa abin tausayi, ake kiran sunan macen? Saboda ita ya mace daraja ce da ita, kima ce da ita. Idan ta kuskura ta bari wannan darajar tata da kimar tata ta zube, ta wulakanta, ta tozarta, ta kaskanta, ta wulakanta. Saboda ka in ya mace ta tsaya ta tsare budurcinta, ta tsaya ta tsare mutuncinta, kimarta, ba kowa ta taimaka ba, ta taimakanta kuma ta taimaki al'umma, domin ita mace uwa ce. Ko ba daɗe ko ba jima zaki aure, zaki haihu, ƴaƴanki za su taso da ke da su ku dinga shari'a har a gaban Allah, a duniya ma su dinga tsine miki albarka. Yanzu dan Allah dan Annabi, wa zai alfahari da Sadiya Haruna a matsayin uwarsa? Wa zai alfahari da Babiana a matsayin uwarsa? Allah ya shirye ku, masu shirywa ne ku. Karshe wallahi dole in yaba yan Kannywood. Har yau din nan ba a taba ganin dan Kannywood yayi bidiyon tsaraici da karan kankin kansa ba. Mutane biyu ne suka yi irin wannan bidiyo, su ma kuma hillatarsa aka munafunce su, aka ha'ince su, aka yi musu. Daga Maryam Hiyana sai kuma Maryam But, su kadai ne wayanda su ma dukkanin su, wacce ta fito daga wanka, wacce kuma wani ya shillace ta, ya je ya maka mata bidiyo ba ma ta san an yi ba. Amma ku yan TikTok industry da kanku za a hango ku kuna istimna'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa mu dace. Barkanku da zuwa shafin labarin arewaci. Kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe da dangwala mana alamar karawar sanarwa, dangwala mana alamar liking a koda yaushe.